Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta MMP Hausa. Kun nuna farin ciki da tattaunawar da muka yi, mutane da dama sun turo mana da saƙonni, shi sa muka ga a cikin shirin nan namu a yau din nan za mu sake dawo da wannan malami mu tattauna da shi game da wasu batutuwa da suka shafi azumi da kuma yadda matasa suke wasu ɗabi'u da kuma wasu abubuwa da suke a cikin wannan a lokaci na azumi. To barkanka da zuwa, mun je mun sake ɗauko ka kuma. barka ka dai hajiya. To har yau dai muna tare da malam Abdallah Ahmad Usman, wanda a wancan satin muka tattauna da shi a cikin wannan shiri namu na hirar mu ta yau kenan ko. To insha Allah kuma mun riga da mun zakulo maudu'i, wanda wannan maudu'i kuma ba wai maudu'i ne da muka zaba da kanmu ba. A cikin sakonni da ake tuturowa sai muka samu wanda ya turo da sako yake tambaya cewa wai wato irin abin nan da matasa suke yi na idan mutum ya yi azumi sai ka ji ya zo yana azumi yau ko a jikina ko kuma a azumi yau kai sai a hankali an ji jiki an yi waye an yi sai yake cewa wai ya ji an ce haramun ne. Sannan shi yana gani akan social media mutane suna rubuta azumi yau ko a jikina ko kuma kai azumi yau sadaka ne ko kuma kai azumi yau bonus ne. To wai gaskiya ne wannan zance haramun ne ko ba haramun bane? To bismillahirrahmanirrahim wa salatu wa salamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a takaice dai gaskiya bai zamo haramu ba. A takaice gaskiyan magana ba haramu ba ne, saboda inda an ce haramu ne da sai in ce kaman kashi 90 cikin 100 da ba su da azumi. Da azumi su duka haramu ne kenan, saboda kamar inda na ce common magana ne da kowa ma yake fadi, don dole rana guda ka fadi saboda yanayi yanda weather ko ga rana ga zafi ga abubuwa ga aiki zai sa wannan zai sa ka fadi wannan abu saboda ka ji jiki ko wani abu aka, amma gaskiyan magana bai kasance haramu ba, bai kai matsayin da za ce mai wannan magana haramu ne ba. Na'am. Amma ka san ina ga ɗaya daga cikin dalilan da mai yiwuwa saboda mun ɗan yi bincike kaɗan kafin ma mu kai ga wannan lokaci. Wai wato tunda abu ne kana yi na bauta ne, to bai kamata a ce in ma ya yi tsanani ko an yi zafi da yawa ko kuma ka ji jiki da yawa ko ba kai sahur ba kai ta zarce, to bai kamata a ce ka zo kana korafi kana kai azumi yau kaza azumi yau waye. Bai kamata ba, tunda dama ba mutum kake yi ba. Wasu kuma suka ce to duk da haka da yayi Allahn da kake yi wa azumin ya riga da ya san me kake fama da shi yasa dan ka faɗi ba wani abu bane. Azumi da muke yin ga bauta ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake fadi, man sama ramadanan imanin wa ihtisaban gufira lahu ma takaddama min zambihi. Saboda wannan kawai gaskiya fadan wannan cewa yau azumi ko a jikina ko kaza bai zamo haramu. Saboda me? Saboda ai gaskiya ne, maganan gaskiya ka fadi, sa'annan kuma kasancewan shi bauta ya nuna kan cewa maganan da za fadi kai ne kawai, ka a bari iskilanci ko wasanni ya shigo a cikin bauta da yawa. Saboda me? Saboda fadan annabi sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadanan imanin wa ihtisaban. Wannan abu biyu ya bari mun tabbatar kaman gaskiya azumi da kake yi, na farko an ce imanin, bi ma'ana kayi imani da abin da kake yi ne, kuma kayi imani waye shar'anta a kanka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan me? Allah tabaraka wa ta'ala kuma wa ihtisaban, kuma kana yin azumin ne don neman lada. Wurin wa kuma kake neman ladan? Wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ba son isgilanci ko wasanni ya shigo ciki, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ba mai isgilanci, ba mai isgilanci. She dai mutum ya ce a'a fadan haka kamar wasanni ko isgilanci ya shigo, yana son ya shigo ciki, amma haramun nan shine bai kai wurin ba.
bai kai wurin ba gaskiya. Bai kamata a ce fadan haka kawai ya ja mutum zuwa ga haramcin abin da yake yi ba, sai dai a ce a'a wasanni ko kuwa izgilanci ya shigo ciki. Akan haka kuma ubangijin Allah ba mai izgilanci ba mai wasa. To masha Allah, wato kana nufin kenan da idan mutum ya azumi ya tashi ya ji tun da ya dauki azumin nan tun daga asuba kenan har zuwa lokacin bude baki ya ji shi dai wayan to ko kuma in ce ya ji shi saka yau hankali kwance, to bai kamata ya zo ya ta irin tsalle-tsalle na azumi yau ko a jiki na azumi yau ko kaga ya shigo da wasanni kenan a ciki. Kamar na ga na fahimci wannan bayani sosai, shi yasa kasa wancan lokacin mun faɗi sunaye waɗanda suke wannan abin da muka tattauna a kai. To wannan lokaci kuma yau dai wannan ɗin nan masu yi ne su da kansu za su zo, ko kuma ce masu kallon mu da kansu ne za su faɗa mana sunayen waɗanda suka san waɗanda suka san suna aikata irin wannan su suna azumi yau ko a jiki na azumi yau bonus ne. To wannan wasa ne, an fara shigo da wasanni kenan cikin harkar bauta, harkar addini. To kuma malam ya ce hakan bai dace ba, to sai mu kiyaye insha Allah. Amma kuma zamu tunda da akwai dan sauran lokaci, wannan dama cikin sakonnin da muka samu ne muka tsinto wannan. Zamu so da kaɗan yi mana bayani kaɗan akan me mutum ya kamata ya rinka yayin da yake jin raɗaɗi ko zafi na azumi, sannan kuma yayin da yake cikin wani irin yanayi na jin daɗi da duba da cewa mai yiwa ya samu rahama ta azumi, to me ya kamata ya rinka yi? To gaskiya in mutum yana jin radadi ko yana jin zafi ko kuwa azumin na yi da shi, to gaskiya ba abin da ya kamata mai shi ya yi ta yi illa mai shi ya samu wuri mai sanyi ko kuwa ya samu wani abin da zai yi ta shagala da shi na zikirin Allah kamar yadda muka fadi, ko wani karatun Kur'ani. Insha Allahu in ya shagaltar da kanshi a cikin wannan zai samu nasuwa sosai, zai manta ma da irin da wahalar ma da yake yi gaskiya. Wato a takaice dai sai ka samu ɗan gefe ɗaya ka ɗan dunkule kanka wurin nan, sai kai ta me kai ta salati, kai ta zuba salati, kai ta ambaton Allah kawai, ka manta da kanka a cikin wannan. To da zarar kai haka zaka manta ma kana da ciki, bare kuma ka ce ma cikin ma ba abinci kuma azumi na jijjiga ka. To wannan gaskiya na ji daɗin wannan bayani insha Allah. Kaga wannan a maimakon waɗanda suke zuwa kenan su kwanta su yi bacci. To sannan kuma idan mutum yana cikin rahama na wato azumi, wato abinda nake nufi azumi azumi bai jijjiga shi ba a wannan lokaci, yana jin daɗin yanayin gari, ya ji cikin shi lafiya lau, ya ji shi da ɗan ƙarfinsa, to me ya kamata ya rinka yi? To gaskiya da shi wanda ke cikin rama da wanda ma azumi ke raddada mai, su dukansu bauta suke yi. Kuma ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala shi kawai ne zai saka ma wanda ya ga dama. Sannan shi wanda ke cikin rahama gaskiya shi ya ci gaba da gode ma Allah kuma, saboda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Sannan shi mai cikin rama hawa yau gaskiya shi yayi ta gode ma Allah matukan godiya, yayi ta hamdala ma Allah tabaraka wa ta'ala, saboda mai Allah ya samar da shi a cikin rahman shi a cikin wannan wata. Na'am. So muna godiya sosai da sosai Malam Abdallah Ahmad Usman. Sai dai ba mu sani ba ko da akwai abin da zaka kara mana na karuwa dai, wani abu dai na karuwa da shawara dai ga matasa dai haka. To gaskiya abin da zan kara bai wuci wani magana guda ba, illa wannan watan bauta ne, watan bautan Allah ne tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka ce laifuffukan da kai shi duk cikin wani wata ko cikin shekaran duka baki daya, wannan wata da muke ciki rana guda kawai za ka yi ka roka Allah ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe ma wannan kurakurai baki daya. Sannan shi yasa a shagala a cikin bautan Allah tabaraka wa ta'ala, a shagala a cikin kiran Allah tabaraka wa ta'ala, ubangijin Allah kuma ya ji tausayin bayin shi. Na'am. Insha Allah. A daidai nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu tare da Malam Abdallah Ahmad Usman. To muna godiya sosai da sosai, da fatan mutane duka za a kiyaye
saboda wani abun ba matasa kadai bane ka ce kowa da kowa ne. To da fatan za a kiyaye insha Allah. Allah ya ci gaba da mana jagora. Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta MMB Hausa. Maryam Muhammad Bawa nake cewa idan kuna da sakonni ku ajiye mana a tashar mu ta YouTube, insha Allah muka duba muka ga wani abu a ciki kuma za mu iya tsinta mu mai da shi maudu'i, sannan kuma ku yayyada mutane su samu su masu amfana. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.